zato to zunubi ne igiyar zato kai ɗauri a zuciya zato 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 ne ban yi ba taimako wani sa'in bai yi ba ka ɗau mutum a rama daga kai shi inuwa da wuya ka ba shi amana ka ga in bai Ni ma ina taya ki murna. Karki da mutum ci gaba da aiki. Sai ki Yapa, kaga. Na tuna kura kake so ka ce ma? Kana ta mu kura. Na sa kura. Kai kana nufin cewar aikin ka sai ya hana na ba kenan? Ba ya gaba ni hakuri ba ina. Na gina baka hakuri. Kai ba kai san da baka hakuri ba. Domin a gidan na ido na ka zo. Kai ba wahalalle ne fa. Na gane cewar ka kowa wahala a gidan nan. Yake ga haka? Alhaji ne ya dauko ka aiki. Kai wa alhaji aiki. Ganin matar gidan nan ma saboda sun mai da kai baba. Gashi nan ya barka da wankin mashi. Hajiya ma da kara ka kai ma sai kara ka ba. Ina sa muku ido. Okay, ni an je gane da ai. Eh ne gane ka. To, kana samun ido cikin al'amura na. Na kama. Na ba mu ido cikin aikin na. Na sama ido. Ko kana gani na kai gaima kana gani na gaima. Kai garma ne kai. Kai kuma ke ne kai. To na baka. Kai aikin kaman kana kan yawa, kana kula mun koyi. Kar ka kai mun rashin kunya fa. Kar ka kai mun rashin kunya ina ga ma. Kar ka kuskura kai mun rashin kunya. Kana ganin tinka ne? Ya, kana ganin tinka. Ni ko nake ganin tinka. Ya kada mai gidansa, ka kada mai gidanka. Wanke mashin, wanke ka. Ka san cewa a bayan ka zo gidan nan. Me ka kayar ko? Ne ka buga. Banya kana gina ka sai ga mai kan sai ga ni kashi kiyaye ka ni gidan kinye. Ne ka kayar ko? Yaro, ke ga mulke in ka ga kumburi ku ka ne. Wani kumba wani abin da ka gwai sai ku ranka a kai. Ba ka sani ba, dan ba shirya bane. Ne da ka rigima ko kawa da ni sai na shirya ma.
Gaskiya mata gidan fa tana son mijinta yawa. Tana son mijinta to kai inda kamata. Wannan gaskiya ne. Wallahi. Amma me ka gani? Abin da ya gani dole aka ce a yadda ya dawo daga tafiya. Ya dawo gida. To za ka yi ta yi toye-toye. Ka toye wannan ka jefa wannan girke-girke. Da gyaran gida. Kuma a ta mu kanmu za ka ga irin muna ka mutum ne. Wannan gaskiya. Kaga ba har yan dinke-dinke fa suke fa. Ai baka sani ba. Matan masu kuɗin nan fa haka suke. Duk lokacin da aka ce mazajensu za su dawo daga Abuja ko wata ƙasar waje. To kuma aikin kenan. Amma ni ina ganin cewar fa kaga wannan aikace-aikacen ya fi ga matar mai gidan nan. Matar Alhaji. Aikin kenan dai aka ce zai dawo. Yannan tana waya. Tana gaya wa telan ta kawo mata ɗankunya ko kala goma. Kala goma. Kala goma mu kuma kaga ga mu kullum cikin riga ɗaya. Kullum. Muna ƙarƙashin Alhaji nana ta nuna mu. Ita ɗaya da ɗaya ko ne tana ɗan aje take. Kin ga ake kuma ko ne kuma kaga guda wani abu. Ga tudu tana mata mu. Tana mata mu amma ban gane tana matar ku ba. Matar mai gidanka ce fa. Ina gaya ma ka iya bakinka, wallahi in baka iya bakinka ba wata rana za ka faɗa cikin wahala. To yake ɗan mani. Na gane cewar baka da kai garma ne kai. Amma bin hankali ko? Nesa maganin kusa ke. Nesa maganin kusa. Kara ma lafiya. Haka baikin lafi. Kara da bukuwan ɗari. Kan ɗaki kake sai an faru. Kara ma lafiya da nisan kwana Alhaji baikin lafi. Haka mai gidan ya dawo. Kwana ya tabbata mai gidan ya dawo kai. Allah ya kara ma lafiya da kiri. Yanzu baka guwa. Baka guwa yanzu. Allah ya kara ma lafiya. Baka guwa. Kaga komai zai dawo daidai. Kaga mai gidan ya dawo. San da zuwa ran kai. Yawa yaya aiki? Kamar Mun ce san da ya ki an ta. To shi ne. Kamar mata ta shi zuwa kuma ya anta. To ana ta kai ne. Asuma da suke da majina. Gaskiya ne. Ya. Kara ma lafiya. sweetheart. Ya gidan? To madalla. Ana shiga da shi ciki. Naki ne. Kara ma lafiya Alhaji bai tsayi. Kai guwa yanzu. Ga kaya nan a cikin but ku ɗauko su shigo da su. To saura kuma ku bar mun but ɗin a buɗe kamar yadda kuka saba. An gama. Za a yi da inda kuka yi. An gama. An gama. Aikin mu kenan da kwando a gidan nan. Sai kowa ya bar gida. Gida ya bar shi. To, bismillah. Hajiya, kayan mai kicin za a kai su? A kicin za ki kai ki aje, daga nan ki ɗauko mishi wannan juice ɗin da na haɗa mishi. Musamman mai suna sallamar masoya. Wato hawa na jusa ka haɗa min mai suna sallamar masoya? Wani baraka da ni ta kawo mu. Gafaran ku dai. Allah ya mana gafara. Na saka kayan ƙarawa cikin jakan nan. Ko yaushe za ku waye har yanzu a gidan nan? Yake ce magana hanya, ban gani ba. To ai kuma ya kamata da ce ka gane cewa ni na faɗi. To amma labule ya kwaso ku ba za ka iya sa hannu ka kau da labulan ba ka shigo? Kawai sai ka shigo mana kai. Ai gafaran ku ne. Alhaji, ka san cewar hannu biyu ne da ni. Wannan hannuna na dafe makwibiyar jakan nan ta nan bare. Wannan ɗin na dafe makwibiyar jakan nan. Kaga ba wani guri fa da zan kama labule kuma in janye. Sai dai mana hakuri. A yanzu duk a cikin muni ga wanka yayi. To tun da farin cikin dawowan Alhaji ne, to ku je an yafe muku.
Yawwa, Allah miki albarka Hajjaju. Kin san ni har kullum ina ta cewa shi Alhaji daren Lailatul Qadar ne. In dai da taimake ka ga wannan, to kakarka da jatumarka ta yanke saka. ai ma gani wannan kan tashi ko an sha shiga da shi ciki Yawwa, su kowa ta zai dauka barin dauta ban kai cikin daki. tamam ya fi ka Ko da haka wani sai ta. wani sa na mutum ko Baran kai da daka. ya da ba kana shiga da gidan Ni na ra'ayi tunda dai baka so na sauke sha. da kana shiga daki na Wallahi tallahi ba na shiga daki. Da mun ta na ce wai na kai ban daki. kuna ji na to wari ai da kai to da dan wakin ka akwai tsarabar da nazo muku da ita amma idan Allah ya kai mu gobe zan ba ku ita Kara ma lafiya har dai. Allah kara ba Allah kara maka ai. gobe alhaji ba ai zuwa goben bai sanyi ba Naka ne? Ko ko to nawa kai a rami? da dafi Da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah, amma ni kaina da za a bani yau din na fi son haka. kuma hakuri sai gobe in kuma a'a umarni kuke bani to kun sa nake nan dole in wani mu Ga diddigen gidan nan ki sa baki. Sai da ya ce zai ba ku kuje sai mu kuje da san Yau sai a bani yau din. goban dai. Goban dai an gama. Ai da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah. Ko akwai wani abu da kuke bukata saboda ina so zan wuce gida. Mansura babu komai an gama sai dai da safe. To Allah ya tashi mu. mun sura ki ma ku sabon da kamar To ya kai da gobe zan baki Allah ya sura ne samu amma fa Jamila abincin nan nake gari Allah, ashe ba ka manta da daɗin girki na duk tafiyan da kai. wato Jamila kowa ya bar gida ya bar shi sa a duk lokacin da nake gida nake jin daɗin irin girkin da kike mu na fi ciki na cika Diya wani irin baƙo shi. wallahi jin shi cika Baka gama ci ba fa. Duk wannan abubuwan da na tara ma abincin nan, na tara maka ne duk saboda tafiyan da kai baka ci su ba, shi yasa na haɗa maka yanzu nake so ka ci komai na gurin nan. ciki na cika Jamila inda ba so kike in kira mai awo ya auna ni in na ci ciki na ya fashe kin ga sai a kai na makabarta abin ne ba to ya kamata ki bar ni haka Mutuwa kuma? Eh? Ai ba za ka taɓa mutuwa ba, in ma za ka mutu sai dai mu mutu tare. Allah Allah. kai to baranci Jamila my sweetheart Oh, dear. eh kuma kin ga ayabar da zaki Ai shi yasa na ce ya kamata ka ci. Yanzu fa sun so nake ka ci komai na gurin nan, to in ɗauko ma kankanan ka sha. a kankanta ita na ga miki inda ba su kike ciki na ya fashe ba ki bar ni haka Yau wadiya, sanda ka dawo ka min alƙawari, ka ce ka taho min da tsaraba, to har yanzu baka bani tsaraban ba, ko ka manta da alƙawarin da ka min ne? me kike ci na baka nasu ba ai tsaraba ki tana ma jiki na a yanzu haka zan nake miki tsaraba ki tana nan Yauwa, to ya kamata a bani alƙawari na. ko nake bari an barki ga tsaraba ki Diya, wannan takardar gida ce, ko kwa rasit ɗin mota ne. Wannan na ga farar takarda kamar na rasit ɗin mota. ha
takarda ce dai fara kamar da kika faɗa, ki buɗe ta ki karanta ki gani, za ki ga menene a cikinta. Wannan shi ne saƙon da na ce zan baki, ki duba ki gani. Abin da nake gani a cikin wannan takardar da gaske ne ko kuma wasa kake yi min? Ba idan ki bane yake nuna miki haka, kuma ba wasa nake miki ba. Abin da kika gani a ciki a rubuce shine tabbatacciyar magana, na sake ki saki 3. Don haka na baki minti 30 ki haɗa duk yanaki dama sutura kawai kika shigo mana ita gida, ki fice ki ba mu gidana. Wannan shine maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani bayani muke bukata ki nemi tuhumata da shi ko kina bukatar in ƙara miki wani bayani da ba. Ai na riga na yanke abin da na yanke. Tunda na baki takarda a rubuce na ce na sake ki saki 3, sai idan nan kuma na ƙara furta da bakina, to wani bayani zan miki kuma? Wani ba wani cin bayani. Na shiga kwaji a Kadir ya sake ni. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika yi masa haka? Hajiya wallahi ban san me da masa ba, tafiyar shafiya ya sharabu na da shi ya dawo cikin faran Hajiya na haɗa mai kayan abinci muna zaune ya ce na kawo min da wani tsaraba. Hajiya kawai ya miƙo min wata farar takarda wai ya sake ni saki 3. Amma kafin ya tafi ba abin da ya haɗa ku tsakaninki da ke da shi? Hajiya iya sani na ban san me na masa ba abin da ya haɗa ni da shi. Ya yi miki saki 3, sakin ma na jahilci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ki bari, zan je in same shi, to ma ko na je me zan masa. Jamila ki shiru, sai kira shi zai zo ya same ni. Ki yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri Jamila. Kin ji? Ki yi haƙuri. Zan shiga uku Hajiya. Ki yi haƙuri Jamila. Ai hauka ne. Daga dawowanka ko hutawa baka yi ba. Ka saki yaren nan saki 3. Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Hajiya, wannan shine hukuncin da ya dace da ita. Saboda hauka? To wai shin me ta yi maka? Wanda kai mata saki 3 ba kome. Hajiya, zan so ki tambaye ta, ita ta fi kowa sanin laifin da ta aikata. Kai baka sani ba, sai ita ne ta sani. Ki yi haƙuri Hajiya. Amma fa ina so ki sani, wallahi Jamila ba matar zama bace. Me sai maka? Har da kace ba matan zama bace. Kabiru, tambayar ka nake. Ka mai da ni yar iska, baka bani amsan abin da nake tambayan ka ba. Hajiya, kar ba ki daga hankalinki akan wannan abu. Dan Allah, dan Annabi, ki yi haƙuri. Tunda ya riga ya faru. Ka saki matanka. Ka ce hankali na ya kwanta. Kabiru, ashe mutane suna yabanka. Ashe kai mahaukaci ne. Dan Allah, ki yi haƙuri Hajiya. Kabiru, tunda ka saki matanka saki 3, ina so ka gaya min dalilin sakin in ji. Shikenan Hajiya, zan faɗa miki. Baka da dalili kenan, dalilin sakin baka da shi. Wallahi Hajiya, dalilin sakinta ya kai na haɗa mata da duka. To amma sai na ga gara kawai in ba ta takardar ta gida salin alam ya fi min sauki. Ta haɗa maka lemu, ta share maka gida, ta yi maka komai, shine dalilin sakin? A'a. To shi kenan, kafin ka bar garin nan dole sai ka auri wata. Ita kuma Jamila, in ka zalunce ta shi kenan, Allah ya haɗa ta da wani nagari, kai kuma Allah ya shirye ka. Shi kenan mama. Kamar yadda muka wayi gari
za ku ga babu matar gidan nan. Don haka ba wani abu da ke bukata ba illa kowa ya kula da aikinsa. Mansura, za ki koma gida. Kin ji ko? Ranka ya daɗe Hajiyar bata da lafiya ne? Na sake ta. Saki uku. Hajiya? Kwarai kuwa. Hajiyar, na sake ta. Allah ya kiyaye. Don haka Mansura za ki tafi gida. To. Ko kuma za ku kula da aikinku kamar yadda kuka saba. Ku ji magana ta? A yake matar gidan nan yoyi amtu ne keke kuma ita aka yi ta. Yi ga haƙuri kafin ka samu mace mai haƙurin hajiya. Faɗin ƙasar na sai ka tona. Kai! Kada wanda ya ƙara min wannan magana. Hajiya ita take da gidan nan ko ni nake da gidan nan? Hajiya ita ɗauke ku aiki ko ni na ɗauke ku aiki? Kai ka ɗauke mu. Hajiya ita ke baku albashi ko ni nake baku albashi? Kai ne. Dan haka na sake ta ba ta gidan nan. Idan mutum zai tsaya min aiki mun aiki, idan mutum ba zai min aiki ba ni shi ma kowa ya cikin gurin ya sallama sa ba ta tsaya bace. Za mu tsaya mai aiki. To kuma umarni na kawai. An gama. Abinda nace ku yi shi za ku yi, abinda bana so bana so. Wannan magana ta zo ƙarshe. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa ma ba za a sake ba. Ayya ku dukiyarta. Ku tashi ku fita. Mansura na gode kin ji ko? Kan kai daɗe ai ba kuma yi wa kai ne ai.